Allah mai kyauta da ƙarawa. A lokacin da wasu attajirai ko manyan masu mukamai da sarautu ke neman sadaukar da dukkan abin da suka mallaka domin samun magaji wato haihuwa, idan ya so sai ya ba ma wanda ba shi da ko sisi. Allah kenan mai yadda ya so akan kowa kuma a ko ina. Idan ya so ya haɗa maka dukkan ni'imomin duniya baki ɗaya, idan kai aiki da su yadda ya umarce ka, sai ya ninka maka a ranar gobe kiyama. A nan wani bakaniken mota ne mai suna Yahaya da ke zama cikin garin Bauchi. Allah ya albarkace shi da samun 'ya'ya har 3 ringis kuma cikin sauki a gida, ba ma tare da an je asibiti ba. Wannan abu ya faru ne a unguwar Magaji Kwatas da ke cikin garin Bauchi, kuma jin wannan labari ke da wuya. Tawagar shirin duniya zaman 'yan marina ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen zama cikin shaidun gani da ido, inda muka kacibus da dukkan iyayen waɗannan yara guda 3, har ma muka zanta da su kamar da yadda za ku ji. Sunana Yahaya Muhammad da ke zaune a Magaji Kwatas. Na ji farin cikin ya wuce duk yadda nake tsammani. Ka taɓa samun koda 'yan biyu ne kafin su? Ban taɓa samu ba. Baka samu wata fargaba ba ko ganin cewa wata ɗawainiya mai girma ta faru da kai? Farin ciki dai duk ya lullube wayannan abun. Shi Allah da ya bani shi zai bani yanda zan yi da su insha Allah. Saboda farin cikin duk yanda nake tsammani ma ya wuce, dan ban taɓa tunanin zan samu 'yan 3 a rayuwana ba, sai gashi Allah ya bani. Yanzu wace irin ɗamara ka ɗaura na ganin cewa ka tarbiyyantu waɗannan yara? To ɗamaran da na ɗaura shine lallai zan yi iya ƙoƙari na dai wajen tarbiyyantar da su. Bangaren karatun addini, karatun boko, tarbiyya daidai gwargwado insha Allah. Shi wanda ya bamu dai ya sani mu ba masu ƙarfi bane confirm. To amma muna dai nema a wajen Ubangiji. Duk kuma wanda ya ga yana da halin taimakawa, kowa ya san irin halin rayuwa da ake ciki yanzu. Mahaifiyar waɗannan yara ta ce wannan da ya kyauta ce kurum daga Allah, wanda ita kanta bata ko taɓa mafarkin samunta ba. Sunana Maimunatu Abdullahi, ina zaune a Magaji Kwatas ne. Allah ya ban kyautan yara guda 3 duka maza. Na gode masa, Allah ya bani ikon tarbiyyantar da su, da shayantar da su, da karantar da su. An haife su a gida lafiya kalau. Ya aka ji lokacin da ake ta fama da rainansu tun kafin su zo wannan duniya? Ba wani matsala da dan Ubangiji, sai dai nauyin jiki kawai. Kafin ki haife su ko likitoci sun tabbatar miki cewa 'yan 3 ne kike dauke da su? A'a, ba su sani ba su ma. Sun dai san 2 ne. To ya kika ji lokacin da kika haife su har kika ga cewa su 3 ne kuma dukkan su suna cikin koshin lafiya? Sai dai murna da godiya Ubangiji. Wasu daga cikin makwabta da suka zo taya murna sun tofa albarkacin bakin su kan samun wannan kyauta. Sunana Fatima daga Magaji Kwatas. Mun zo taya ta murna, Allah ya raya mata da imani. Mu ma Allah ka ba mu 'yan 3 nan masu albarka da nisan kwana. Hawwa Usaidu. Ina taya ta farin ciki da samun wannan yara guda 3. To sannan dai Allah ya raya su, Allah ya ba su ilimi masu albarka mai amfani. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Ishaq, Duniya, zaman 'yan marina.